الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا ومربينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم Allah madaukakin sarki da ikonsa da kaddarawarsa ya kaddara za mu ci gaba da karatu wannan littafin namu na sharhi al-Quran wanda Muhammad al-Hassan al-Misri ya yi wa Muhammad bin Abdul Wahhab sharhi da littafin sa al-Usul al-Thalath. A yau ranar Alhamis 12 ga watan Rabiul Awwal hijirar Manzon Rahma sallallahu alaihi wasallam tana cikin da wanda ya daidai da 29 ga watan goma 2020 a wannan karatun namu na 31 a wannan masallaci na tunawa da babban malamin Sheikh Jibril Jibril Allah ya ji kansa da rahama wanda aka sani da masallacin Turawa. Idan ban manta ba yau za mu tashi a shafi na 80 muna cikin bayani akan cutar wanda aka wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma alhamdulillah mun halatta irin abubuwan da Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gama da shi wanda har yau kuma ba dai da cutar da shi ba wanda muna cikin tsakiyar irin waɗannan abubuwa da ake yi fatan mu Allah madaukakin sarki waɗanda suke nufin cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya mana maganin su da nuna mana kudurarsa a kansu. Malam ya ce bari laƙad wudi'atin najasatu ala wahyi an dora najasa a bayan Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa huwa sajidun bayna yadayi Allah tabaraka wa ta'ala yana da sujada a gaban ubangiji كما في الصحيحين كما عند الإمام البخاري ومسلم سكفتر حديث من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال حديث عبد الله بن مسعود الله شهد عبد الله بن مسعود يروي wannan hadisin abin da ya faru domin yana nan abin ya faru ya ga abubuwan da aka wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ya kaito mana mashhad yadda abin ya faru domin yana gindin Ka'aba lokacin da Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka yi mar irin wannan aika to shi Abdullah bin Mas'ud a lokacin baya da ƙarfi ko kuma aji ko kuma wata shauka da zai iya hana Qurayshawa su aikata abin da suka aikata Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda shi babban abin da yayi shine ya garzaya da wajen gida da kada mana Fatima wanda yassa wadda ta taho ta zo ta iske manzo sallallahu alaihi wasallam a halin da yake ciki to shine Abdullah bin Mas'ud zai faɗa mana yadda abin ya fara yace bainama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qadim yusalli inda al-Ka'ba yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah a Ka'ba domin a lokacin bai saba fitowa ba amma mu sani a wannan lokacin a shekarar da yi wannan fitowar ya tsaya a Ka'aba yana sallah don ya bayyana da addininsa ga jama'a da baki ɗaya saboda a shekarar da amminsa Abu Talib ya rasu na Khadija ta rasu amminsa Abu Talib wanda shine ake kallo wanda ake kasa yi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasu abubuwa in ma saboda girmansa a cikin Qurayshawa da dattijantakarsa da kuma yadda ya nuna kariya da su da manzo sallallahu alaihi wasallam su na ɗabi'a na ɗan uwansa ne wanda ya rike shi na Khadija kuma a gefe ɗaya ita take kwantar da hankalin manzo sallallahu alaihi wasallam a dukkan wasu al'amura na musibu da bala'i da suka taso shi a waje yana da babba wanda yake iyakan kokari ya kare shi a cikin gida yana da mata ta kwarai ta kirki wanda take kwantar da hankalinsa da maganganu waɗannan garkuwa nashi guda biyu ga baki ɗansu a shekara ɗaya a lokaci ɗaya Allah madaukakin sarki ya ɗauki rayuwa sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi nufi duk da ake ganin bai da kowa duk wanda suke jigo
tare da shi sun koma ga ubangiji madaukakin sarki, to bari ya fito ya bayyanar wa al'umma addinin nan ba zai tsaya ba don wani ya tafi ko wani ya mutu. Shi ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi sacrifice da tadhiyar bari ya zo Ka'aba ya yi sallah dan ma mai tunanin ai yanzu madogaran kamar manzo sallallahu alaihi wasallam babu da haka zai yi baya da addini, ya kamata ya nuna yanzu ma aka fara addini, inda tare da madogaran da wanda za su tsare shi yana yi a gida, to yanzu ba su bari a fito a yi abu a gindin Ka'aba yayin da majalisar manyan Qurayshawa take kusa da shi suna ganin abin da yake da to ne shine babban hadari. To yayin da yake wannan wajen Qurayshin fi majalisi, su kuma taron Qurayshawa suna nan a majalisar su wanda sun kafa tanti inda suke zaune suna kallon Ka'aba. Iz qala qa'ilun minhum, sai wani mai fada daga cikin su ya fada, wanda a wasu ruwayoyi aka tabbatar da cewa Abu Jahal shi ne ya fada, ala tanzuruna ila hadha al-muradi, yace yanzu ba ku ga wannan mai nuna riyadin, domin muradi daga riyad, wato wannan dan ya nuna mana addinin sa, dan ya yi riya mutane su gani, yanzu ba ku ga abin da ya zo ya mana a gaban mu ba, wato dan ya nuna mutane iyakarsu ya zo ya yi wannan sallah a gaban mu dan mutane su gani. Ayyukum yaqumu ila tuzul al-qur'an, wani ne a cikin ku zai tashi ya tafi ya nemo kazantar yankar da aka yi wa da suka yi na banu fulani ƴaƴan wani dangin su wani, domin lokacin da ake tahowa an ga an yanka raƙuma, domin juzur shine naƙa raƙuma idan an yanka an fitar da tulbinta, an fitar da irin majina-majinan da take da ƙazantarta da ba hayar da ta yi da ma'aifarta. To a lokacin sai cewa zai tafi ya je kwaso mana waɗannan abubuwan. Abu Jahal yake faɗa, Abdullahi bin Mas'ud yake ba mu labari domin yana tare da su. In ya je wajen inda aka yanka wannan raƙumar, fa ya'milu ila farsiha, sai ɗauko ba hayarta wa damiha da jininta wa salaha da mahaifarta, fa yaji'u bihi, sai zo mana da su. Thumma yubhiluhu hatta idza sajada, sannan idan ya zo sai ya tsaya ya ga ƙale shi har sai lokacin da ya sujjada, wa ba'u baina katifaihi, sai zo ya dora shi a tsakanin kafaɗansa, wato a gadon bayansa, tsakanin wuyarsa da gadon bayansa. Abu Jahil ya kitsa ke kan ba'asa ashqaha, wanda ya fi su shaƙiyanci, wanda ya fi su mummunan aiki, shine wa Uqbata bin Abi Mu'ayth. Shi yasa malamai suka ce shi Uqbata bin Abi Mu'ayth shine ma ya tafi ya ɗauko abu, kuma a gidajensa aka yanka. Yawa daga cikin malaman sharhin hadisi sai suka ce domin abin da yake nunawa shi ya sanya aka yi, don haka sai ya tafi. Wanda yake nuna kenan ko da mutane sun haɗu sun kitsa, amma wanda ya tafi ya aikata, to wannan ya fi babban zunubi da musiba. Domin kaga shi Abu Jahal shawara da baya ya ce ga yadda ya kamata, shi kuma wannan saboda shakiyancinsu shi ne ya fi sai rashin kunya, shi ya fi sai rashin mutunci, don haka dandanan sai ya curu ya tafi ya zo da ita. Falamma sajada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sujjada, wa ba'u baina katifaihi, sai ya ajiye wannan mahaifar wanda cike take da kashin tumbi, cike take da jini, cike take da abubuwan ƙazanta na an yanka da dagwajagwan jinin nan gabaki ɗaya zai ɗora a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa thabata annabi sallallahu alaihi wasallam sajida, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a sujjada, ba zai iya dagowa ba saboda yawan nauyin abu, ya kasa cirawa ya dago daga sujjada, kawai ya tsaya a nan. Su kuma suna majalisa suna hango an ɗora manzo sallallahu alaihi wasallam wannan kazanta da gwaje-gwaje, ga nauyi, ga doyi, ga jini yana zuba a jikin shi, ga tumbi da kashi ya sauka gaba ɗaya a kansa da jikinsa, kuma ya yunkura zai taso sallallahu alaihi wasallam ya kasa tashi. Babahi
sai suka bushe da dariya a majalisar hatta ma da ba'dhum ila ba'd min ba'd har ɗayan su suna rangiji wannan ya kada wannan saboda kyalkyala dariya ana buga kafa har suna rangaji wannan ya jirkita na wannan ya jirkita na a tsalle suna iyo. Abdullahi bin Mas'ud yana kallo فانطلق منطلق الى فاطمه رضي الله عنها sai mai tafiya ya tafi shine Abdullahi bin Mas'ud zuwa Fatima wa hiya juwairiya a lokacin yarinya ce bata kai minzalin aure ba ya tafi zuwa gare ta ita Fatima a lokacin tana karama fa aqbalat tas'a yaje faɗa mata cewa ta zo ta ceci mahaifinta ga halin da yake ciki dan nan ta fito daga gida na farko dan me ya nemi wannan duk a cikin su mazan duk wanda ka nemo namiji ya zo ya ingiji a Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan abu to shi tashi ƙari za su cutar da shi iyakar cutar to amma ko da jahilcin jahilai da kafircin su suna tausaya wa mace ba za su iya su a cikin babban aibi ne ka ɗaga hannunka da kimace ko ka ture ta sannan musamman ma macen da take da alaƙa da manzo sallallahu alaihi wasallam a lokacin in suka taba ta to gabaki ɗaya kuma hatta waɗanda suke bayan manzo sallallahu alaihi wasallam na danginsa da basu musulunta ba to za su iya kawo farmaki su ce dan mi to wannan an ci musu mutunci wanda yarinya karama ba da gaba gaba dan mi za a yi mata wannan yasa yaje ya samu na Fatima ya faɗa فلما قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم يتي حتى وثبت النبي صلى الله عليه وسلم ساجدا فقال هنا نم سجدا بأبوه حتى ألقته عنه حتى يتئنجي مش تجيب حتى وأن كسرت الدكاسة وأقبلت عليه تسوق تجيوتنا ثاجد أنا سوف داسل رشم وتنجي بإيرو وأن كيتا تسنج كنيا فلما قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة manzala sallallahu alaihi wasallam duk da wannan da ya dago shi gaba da sallar sai bai daina sallah ala yayin da ya gama sai ya daga hannu yace Allahumma alayka bi quraish ya Allah ga qurayshawa nan ka kai mana maganin su Allahumma alayka bi quraish ya Allah ga qurayshawa nan kai maganin su Allahumma alayka bi quraish sai ya faɗi su yana faɗan wannan gabaki ɗansu sai suka yi shuru suka daina dariya kowa ya nutsu tare da cewa kafirai ne arna ne amma a aƙidarsu sun san cewa addu'a a gindin Ka'aba ana kallon ka karɓar biya ce to shi sa sai wannan abin ya tsoratar da su gabaki ɗansu kamar yadda ruwayar Bukhari ta tabbatar sai suka yi shuru ga ce to ba mu sallallahu alaihi wasallam ya fara mana addu'a wannan matsala sai ya addu'a ijmala a dunkule bayan yayi wannan sai ya kira su bakwai wanda suka kitsa abu yace Allahumma alayka bi abi jahl ibn Ishaq yace Allahumma alayka bi Shayba ibn Rabi'a Allahumma alayka bi Utba ibn Rabi'a Allahumma alayka bi Walid ibn Uqba Allahumma alayka bi Uqba bin Mu'ayth اللهم عليك بأمية بن خلف اللهم عليك بعمارة الوليد شيء حديث الإمام عبد الله بن مسعود يتنشد النبي أبو جهل شيبة عتبة وليد عقبة أمية أما سمع الناس كتير نشد نبقى إذن إمارة الوليد waɗannan mutanen su ne kawo manzala sallallahu alaihi wasallam ya ambaci da sunansu ƙarara ya faɗa ubangiji da Abdullahi Mas'ud ya ce wallahi na rantse da wanda ya aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gaskiya sanda daga waɗannan guda bakwai din gabaki ɗayan su ga sanan an jibge su an kashe su a Badar an jefa su cikin wannan rijiya kowa ya sani farkon fara yakin Badar da aka yi mubaraka kafin a fara yaki aka kashe mutum uku daga cikin su aka kashe Abu Jahl aka gane Shayba aka bin Rabi'a aka kashe Utba bin Rabi'a wannan dukkan su fi awwalil ma'arika farkon yaki a hannun Ali bin Abi Talib da Hamza bin Abi Talib aka kashe wannan sauran Walid bin Uqba
da Umayya bin Khalaf da Imarat bin Walid su a tsakiyar yaki aka karkashe su shi ashqada mara kunyan nasu shine Uqbah bin Muqayt shi wannan ba a kashe shi a Badar ba amma yana cikin ɗan fursunonin yaki da aka taho da su wajen fursunonin yaki kafin a isa Makka kafin a isa Madina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa shi ma aka kashe shi wanda kaga duk usara da yawa daga cikin fursunoni an tafi da su ba a kashe su ba amma shi saboda abin da yawa addinin musulunci da wannan abin da ya yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kashe shi kaga dukkan su a lokaci ɗaya a yakin Badar suka mutu saboda addu'ar da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi sai malam yake ce kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya gama sallah asar da ya dago ya kalli da Fatima tana kuka saboda yadda aka yi mishi Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la alayki ya binti kake da mu ba wannan ba komai bane ba wallahi Allah zai taimake ni kaga wannan shine kyakkyawan sika aminci da ubangiji ba ita Fatima tana kuka amma manzo Allah ya koma ita yake lallashi yana cewa kake da mu wannan ba komai bane ba kuma lalle Allah zai taimake ni sai malamin ce ana ashabuka kai dan uwa a yanzu zan tambaye ka hal wudi'atun najasatu ala wahrika shin an dora najasa a bayan wata irin mutanen da suke farko su ce sun sha wahala ko sunna da aka yi a nan daga farko ta ce na 83 84 85 an sha wahalhalun da ba za ka iya lissafawa nan muke sallah a fili duk lokacin da aka yi sujjada muka ga Sheikh Jafar ya daɗe mai ɗago ba to kun san dutse ne aka buga mashi ko maka da yawa za mu yi sujjada a nan ya daɗe bai ɗago ba bayan an ɗago ana gama sallah za ka ga yana lili haka za ka ga lutu a goshin shi dutse ne aka je ba a da irin wannan wahalhalun an sha da wa'anda aka ɓace musu matansu da wanda aka ɓace musu jaransu aka kore su da wanda aka yi kaza aka an sha irin wannan wahalhalun to yanzu duk wannan ya wuce amma da ake an sha fita ma ba ma iya yi fita ma duk ga ka tambaya ka fita ka je nan layin bayan nan baka iya zuwa kana nan masallaci 24 hours in za ka tafi makaranta sai dai ka tsallaka ka tafi saboda kana tafiya an sa almakashi a kama bayan ka an tsarga rigar da ka sa jifa da ki zala muku ba ba jaki ban zaga bal muke min iya bal din ana samu amma in muka yi wani abu aka yi ihu kuma sai a ce shi ɗan ke zaga kaga irin wannan amma a yanzu duk babu wani shi sa waɗanda suke na farko ba makankanin da suka samu musamman farkon malaman su Sheikh Jibril kuma Jibril Ismail da su bawa da shinkafa su da su sa'in su wannan duk wanda ya sunna a Najeriya haka nan ne kasa sai sun samu ladan saboda a lokacin kai baka isa ka fito kai sunna sai wanda yake ya isa sai wanda bai jin shayin kowa sai wanda ya ainewa masa mutanen da suke laɗewa wanda sai dai hukun haɗu su ja ka gefe ɗaya su ce muna tare da kowa ma dai guda ne wanda ba su iya fito to amma aka yi wannan aka rana babu da inda aka ce a sa mutane su ma da Sheikh Jafar su Jibril malam Jibril mun taɓa zuwa wa'azin rijiyar lemo a cikin gidan matan aure ma a ƙarƙashin gado aka tura su mu ne ake cewa mu fita mu rinka tafiya da ke yara ne ba a gane mu shiga mu ga masu tuwar wasu nan da masu dakon sun tafi sada aka kai hakkun dare suna ƙarƙashin gado a haka a naɗe ba a san inda suke ba ana ta neman su kuma duk layin da za a fito an tattare sada aka kai wajen karfe 3 da wani abu muka zo muka kawo da kudin yanzu a iya fita sannan aka tsallaka katanga aka fito da su aka zare su aka zagayo suka mutu lokacin wani wake mota abu hari su nake tafiya mu da su da wake da babur a kuke ke ga talauci ga zafin addini ga tsayawa da aƙida haka aka yi wani gogon
so nawa za a yi yunkurin kashe su kawai ana zaton an gama. Allah ya ji kansu ya gafarta abubuwan da suka sha na wahala ubangiji madaukakin sarki ya saka ya musu da gidan lafiya. Haka duk wannan malaman na farko yace hal mudi at-turabu ala ra'si, shin yanzu kai an taba zuba ba kasa ba a kanka? Yanzu sunnan ma fashion din ta zama da kayan ɗan kuɗi ka taje gemu ka ɗage wando ka sa gizinan ka ware ka sa wurin ka zo a halin sunna ka hauji ana yawon ba fashion ma ta zama yanzu birnanci ne ma a ga ɗan birni haɗaɗɗe kuma sunna ne. Abubuwan yanzu ba wanda aka yi wa wani hal kurinka kallon ɗan shadidan an taɓa shaƙe ka shaƙewa mai tsanani hatta kanin amfani ka an daga wakwa hasar da numfashi ka so ya tsaya to an da al'adar da kana kan wannan hanyar ko ka sauka ba. Domin musiba ce ai anan muna sallah mun sha ganin wanda suke rubu da muka rasa yadda za mu Allah ya kan Abdullahi dan Abdullahi Allah ya gafarta mu da haske sauran kowar mai da aka yi shi muna zaune a cikin ce mana sai kira mu sai ne kowar mai nan ta sai ce ku tsaya mu damu kun san me za mu ci sai mu ce wani wata ga mu shirkai nan mu sai mu ke dauna da kuma da ya fita da wani yanzu sai mu ce na haka ba aka yi sai mu ce wanda ya ce mu ce wani wata mu ce wanda kuma ce an kawo hari in ya ɗauki kakanni ya yi nan da kuma sai ce muna da biyu amma waɗanda za su fito su ce ina inda aka kawo harin su biyu sai ce wannan su ne na gaske. Haka aka yi wannan gobar mai Allah ya sa kan ya musu ala tariqin lahi tabaraka wa ta'ala akan hanyar Allah. Kaga ne yanzu ba abin da muke gani amma na da sun sha wahala kuma sun fi tsayawa a yan uwantakar da komai ta fita yanzu. A lokacin daman ana tsanani an fi yan uwantaka a lokacin da yawa na san mutane 80% da suke zuwa ba inda za su ci abinci ana suke ci. Duk wanda ya bada kuɗi ya siyo abinci zai koma gefe buɗe ya yake kai da muka ma rasa abincin an daina cin namun kai an daina komai an rasa waɗanda za su so da langa a tuwo ya haddin su zo nan da tuwo a gidansu su ɗauko marar tuwo su taho su aika nan cikin gidan ba a zuba musu miya suna nan bila haddin kuma su zo a ci saboda ba sa cin miyar gidansu saboda ya kawo shirkai ne a lokacin wannan fatawar. Nama an sha kawo kaga ɗan uwan mutum a kawo langa cike da naman layya. Muna yara ko lokacin da aka kawo naman layya cika muna wani shago a nan da malam Jibril da Shek Jafar muna zaune ana kawowa aka bude aka yi haka aka ce ba ma son warin yankan mushrikai ne. Suka bani suka ce maza zagaya farko gogo ka zubar na ce to na ɗauka ne haka da langan ina zagaya na shige gida na zuba a leda na kulle na dawo na ce ai da kyar ma na wanki sai ni a lokacin ina ganin kai ni ba sai na ci nama da an jima yaje ɗauko nama uku hudun sa a jirin kawata ina haka amma wallahi su haka suke kasa jiwa da wannan lokaci wannan fatawar a lokacin haka ake kaga haka aka yi duk wannan gwagwarmai da addini shi yasa muka kaunaci junan mu a lokacin muka so junan mu a lokacin muka zama ɗaya. Wanda ya sayi abinci nama in ka saya za ka bace kowa ya ci abinci kowa ya ci saboda babu a lokacin yan masu kuɗin yan kaɗan ne masu aikin gwamnati sauran duk talakawa ne kuma da ban haka mabiya gaskiya su yasa kaga Herakal da ya tambayi mabiya ba sallallahu alaihi wasallam yace masu kuɗi ne da manya suke bin sa yace talakawa ne wayanda ba isa abu su faɗa a ji ba yace to haka da awar annabawa ne amma mu yanzu duk wannan ya shi yace hada nabiyuna sallallahu alaihi wasallam yuqi hada al-iza yace wannan manzon ne sallallahu alaihi wasallam ake cutar da shi irin wannan cutarwa bal wa fi sahih muslim yace bar wannan imamu muslim ya rawaito
min hadisi abi huraira daga hadisin abi huraira qala yace qala abu jahl wani lokaci ya zo gindin ka'aba yace hal yu'affiru muhammadun wajhahu baina abubuwa yace shi manzo sallallahu alaihi wasallam yana zuwa yana dukusa fuskarsa a cikin turbaya a gaban ku a tsakanin ku a nan gurin wato yana sallah ya sujjada abu jahl ya tambaya qala faqila na suka ce haka muke kallon sai zo sujjada ya dukusa ya duka qala yace wallati wal uzza abu jahl yace na rantsi da lati da uzza la in ra'aytu yaf'al dhalika duk lokacin da na ganshi yana wannan la aqa'anna ala raqabatihi wallahi sai na sa kafata na taka wuyarsa haka abu jahl ya sha alwashi duk lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana aikata wannan to shi abin da zai zama zai daga kafa sai taka wuyarsa aw la u'affiranna wajhahu bit-turab ko kuma in je in buda turbaya a fuskarsa qala sai ce fa ata rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yusalli sai ko manzo sallallahu alaihi wasallam shi ya zo yana sallah za'ama li yata'a ala raqabatihi sai abu jahal ya ce to yanzu zan cika muku alƙawarin da yariya ya tafi suna kallon shi duk mutane ana tsaye aka tashi manyan ƙurayshawa ya tinkari inda manzo sallallahu alaihi wasallam yake bayan ya yi sujjada da niyyar ya zo ya daga kafarsa ya taka wuyarsa amma faja'a min illa wa huwa yankusu ala ya ce kwatsam faja'ata sai suka ga kawai yana dawowa ta bayansa wayattaqi bi yadayhi yana haka yana kare da hannunsa ya nufi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yana sujjada kawai sai mutane da suke kallon shi suna jiran ya za a yi sai suka ga yaro baya da sauri yana haka yana kare hannunsa qala faqila lahu sai aka ce wa Abu Jahl malak me yasa me ka baka ga ka dawo a kwana a baya kana daga hannunka kana karewa haka me ya faru ne faqala inna baini wa bainahu la khandaqan minna yace wallahi tsakanin ni da shi wani rami na gani na wuta tana saka baka wa haulan kuma na ga wasu abubuwa masu tsoro na ban tsoro da al'amura masu tsanani wa ajniha na ga fikafikan mala'iku wasu fiffike manya sun tsaya tun daga ƙasa har sararin samaniya a gefen wuta suna tsaye suna jira haka da kaga mashhad din da aka nuna ja ganin wannan sai firgita ya yi baya ya juyo a baya a guje faƙaɗa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kasa zuwa yana ta karkarwa shi a tsakanin mutanensa manzala sallallahu alaihi wasallam sai ya ce laudana min wallahi da ya kusanto ni la akhtafatul malaikatu wal ruh da malaiku sai sun ciccira shi a gaba a nan kowa yana gani za su sauko su ciccira shi kuma su jefa cikin wutar nan daga nan ya wuce wutar jahannam Allah ya kare shi kaga wannan yake nuna mana cewa a can Allah madaukakin sarki ya kare an yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam haka domin me domin mabiya su samu abin koyi su san cewa komai ya iya samu wancan ma da aka kyale har aka dora mishi wannan ma'aiwar raƙuma din ba don Allah ba zai iya kawo mishi ɗauki ba a'a dan ya sunnanta wata sunna inda har manzo sallallahu alaihi wasallam ya gama da'awarsa wani abu bai taɓa samun sa ba na ƙi to wanda ya biyo baya yana da hujjar in abin ƙi ya same shi ya ja baya domin bai da abin koyi shi yasa aka kyale manzala sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da wannan a nan kuwa manzala yake so Allah yake so ya nuna cewa yana da ƙarfin ikon da zai hana duk abin da za a hana to shine ya hana don wata hikima tashi a can ya sa da izina ga mabiya su san cewa komai ya iya samu ya kyale a nan ya hana don ya nuna cewa kan wani abu ya faru na matsaloli da ci bayan musulmi wai ka rinka zaton cewa al'amura sun kunce ma Allah hikimar su da bari shi yasa a nan ya nuna ƙarfin ikon sa ya hana faruwar abu ya nuna ubangiji madaukakin sarki ba wani abu da zai wakana a duniya sai da tasarrufin sa
malam ya ce wa laqad qala nabi sallallahu alaihi wasallam yawman li Aisha, wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare da nana Aisha kama fi sahihain, kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka fitar da hadisi. Malam sai ce ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hal ataka alayka yawmun kana ashaddu min yawmi Uhud? Nana Aisha ta ga abin da ya faru a yawmin Uhud, shine sai take tunani ai abin da ya faru a yawmin Uhud bai taba samun sa ba. Shine tace ya manzo sallallahu alaihi wasallam, shin ko akwai wata rana da wani abu mai tsanani ya taba samun ka wanda ya fi irin na ranar Uhud? Tuna ranar Uhud, ranar ne fa da ya fada rana aka mar ruwan kibau, suka rinka sauka a kansa, ya zagaya baya domin ya yi dokin sai fada rami ya gurfa da shi ma ya fado kafarsa ta fada rami ya kasa fitowa sallallahu alaihi wasallam. A Uhud ne aka zubar man hakoransa guda biyu, a Uhud ne aka zubar da jini tun daga ƙeyarsa yake kwarara har kafin kafarsa, a Uhud ne aka kashe masa habbansa guda 70, a Uhud ne aka kashe abokin goyensa wanda suka sha nono tare, babansa Hamza bin Abdul Muttalib, aka ciccire namansa aka yi ɗaiɗai da shi, ya zo ya tsaya ya yi kuka duk a Uhud ne ba aka wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A Uhud ne kowa ya tarwatsa ya bashi, sai wasu tsirari da basu goma ba suka tsaya tare da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Aisha da ta ga musiba da bala'in da ya faru ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Uhud, sai ta yi tunanin ai babu wani lokaci ma da kaɗan da hukuma da masifa irin yan Uhud. Ranar Uhudin nan kana da wata rana da ta fita. Kada sai Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad daqitu min qawmika malaki, min qawmiki malaki, ya ce ya Aisha, na haɗu daga mutanen ki abin da na haɗu da shi, wato ba magana abubuwan da na haɗu da shi na mutane ga mutanen ki sun kai matuƙa Aisha. Wa kana ashaddu ma laqitu minhu, mafi tsananin abin da na haɗu daga gare su yawmal aqaba, ranar aqaba. Wannan aqaba tafiyarsa ba aqabatul ula da thalitha ba ta Hausa, a wannan aqaba tafiyarsa zuwa Ta'if, lokacin da Manzo sallallahu alaihi wasallam cutarwa ta yi tsanani a garin Makka, sanad ɗinsa gabaki ɗaya kare. Menene sanad ɗinsa? Duk mutanen da yake so su taimake shi yanzu babu su. Ya zai to sai ga cewa to kai wannan da'awa tun da yanzu Makka ta yi shuru, ta tsaya a kanta, ta hana komai ci gaba. Numfasawa ma da muke samun wasu suna kare musu Abu su Abu Jahal, su Abu Kai Bale, yanzu ba sa nan. To bari mu fita wajen Makka, ko Allah madaukakin sarki ya sa su suka shiga a fara ta can. Yace is'aratu nafsi ala ibnu Abdul Yamina ibnu Abdul Kulani, yace yayin da na haɗu na je na bijirar da kaina ga wasu mutane su uku wanda suke yan uwan juna, ibnu Abdul Yamin ibnu Abdul Kulani wanda sunansa Kinana, su uku ne, ɗaya sunansa Abdul Yamin, ɗaya Habib, ɗaya Mas'ud a Ta'ifa, wanda wasu mutane ne masu kaifin hankali a Ta'ifa, masu tunani, shugabannin mutanensu. Sai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya je ya kira su, ya zauna da su, ya bizirar musu da da'awa, wataƙila in sun karba za a samu sauƙi, tun da dai garin Makka ya tsaya cak. Musulman ma da suke ciki guduwa suke su yi hijira, abu duk ya tsananta, to ya kamata mu a fita a kai da awar waje. To ya je ya haɗu da su, ya ce falam yujibni ila ma amartu, ya ce gaba ɗaya suka ƙi su aikata ma, suka ƙi su amsa min abin da nake nufi. Da ƙin nema kawai haka ne, a'a suka ma umarni, suka kirawo wawayensu da sakarkaru da masu rangwamen hankalinsu, kuma suka ziga su, suka ce ga ku gashi, koran mana shi ta kowane hanya. Suka fara jifan Manzo sallallahu alaihi wasallam, aka fara ban atire, masu jifa da dutse suna yi, masu watsa ƙasa suna yi, masu watsa
datti da suka ɗauko suna yi, haka yake bin share hanyoyin na'ifa yana ta gudu yana tafiya, ba wanda zai buɗe man gida ya tare shi ko ya hana, ana ta ihu, jini yana zuba tun daga tsakiyar kansa har tafin kafarsa, amma jini da mutum. za a sallallahu alaihi wasallam ce fara kala wa ana mahmumun alawati, yace na cire na fito daga garin ina cikin bakin ciki mai tsanani, ina cikin tafiya falam astafi illa wa ana bi qarbi sa'ali, yace ban ma farfado ba na san me ake ciki sai da naje wani waje da ake cewa qarnin sa'ali, wato qarnin manasi, saboda tsananin bakin ciki ma bai san menene yake tafiya a hanya. Daga inda ake man wannan jifar yana tafiya bai ma san yadda ya zo ba, saboda hankalinsa ya bushe, ga zafin duka, ga jini yana ɗaukarsa, ga tsananin bakin cikin bai samu sauƙi ba akan da'awarsa, kuma da ga al'ada akwai daraja da bakin ciki da kunci da mutum yake shiga ya rasa ma a ina yake, ka fita sai ka fara shiga tunaninka ya dawo da hankalinka kasancewa an na kawo ka. Manzala sallallahu alaihi wasallam wa'ayinsa ga baki daya ne, bai san ma a ina yake tafiya ba. Yace yayin da na farka, wato na dawo hayyaci na, kawai sai na ga sai na ga da karnin manazil, sai na karnin sa'ad, karnin miqat, wajen miqatin mutanen Najd, wanda duk wanda zai zo daga Ta'if ya fito to sai ya wuce ta wannan miqat har ya zo nan. Allah madaukakin sarki ya kyale manzo sallallahu alaihi wasallam yana tafiya, to bayan duk wannan musibar ta faru sannan gudun kuma Allah ya ce farfa a turas, da na dawo cikin hayyaci na gane a inda nake sai na daga kai na sama, fa idza ana bi sahabati qad afannati, kawai sai na ga wani girgije ya mun ido. Dan ka sani, dan kana mai gaskiya, dan kana bin addini, baka fice jarraba. Allah zai jarrabe ka kuma daga ƙarshe ya kawo ma ɗauki. Yace ina ɗaga kaina sai na ga wani girgije ya mun inuwa, fa nazartu fa idza fiha jibril, ina kallon wannan girgije sai na ga mala'ika jibril a tsaye, kana da ni sai kiraye ya ce ya Muhammad, fa qala sai ce inna allaha qad sami'a qawla qawmika laka, Allah ya ji abinda mutanenka suka faɗa kuma wa ma raddu alayka, ya ji abinda suka amsa ma, da amsar da suka baka ta cutarwa da duka da jifa. Wa qad ba'atha ilayka malakal jibali, yace yanzu fa Allah ya turo ni ga mala'ikan duwar wasu wanda yake kula da duwar, ya ta'amura bima shi'ta fi, umarti duk abin da kai ga dama umarce shi. Fanada ni malakul jibali, dandana sai mala'ikan duwar wasu shi kuma ya kira ni, fa sallama alayya, ya bin sallama ya ce assalamu alayka ya rasulullah, thumma qala, sannan ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa qala, ya ce zalika fi ma shi'ta, in shi'ta, yanzu magana abin da ka so ne zai, in ka so utbika alaihimul akhshabaini, yanzu in haɗe wannan duwar watsan guda biyu manyan, domin akhshab shine duk wani ƙaton dutse bulbulalle wanda yake ba ƙasa a ciki, baƙin dutse guda biyun nan in haɗe su da Makka da Ɗa'ifa duk da baki ɗaya in haɗa su. Wasu malamai suka ce wannan jabal abin kais ne da kuma wanda yake shafa da jabal ahmad, ya ce gaba ki ɗaya in kaso yanzu in haɗe su. A ga Allah barkatun sarki ya maida me yanzu abin da zai waka daga hannun manzo sallallahu alaihi wasallam, in kai ne aka yi ma wannan tintini ma za ka ce aje kawai a gama da su, amma manzo sallallahu alaihi wasallam ban manzala sai ba faqala nabi sallallahu alaihi wasallam bal yace a arju an yakhruja Allah min aslab, an yakhruja Allah min aslab man ya'budu Allah wahdahu la yushriku bihi shay'an.
ya ce a ina fata daga cikin tsatsansu a fitar da mutanen da za su bautata ma Allah shi kadai ba za su hada shi da wani ba kuma mu sallallahu alaihi wasallam wani waje aka ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Annabi Nuh yayin da irin wannan bala'in da musibar ya same shi me yace rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadak wa la yalidu illa fajiran kafara. Yace Annabi Nuh yace ya kabar wani mutum ɗaya a cikin su a babu wani kabari ba abin da za su yi sai ɓarna da kafirci. In ma sun haihu kafirai za su haifa da haka a gama da su a gajin fara amma manzan tsira manzan rahama ba a kai shi sa a yau waɗanda suke zagi manzan Allah su rawa suke wannan katun din da mummunan siffa da rawani da bama-bamai suna siffar da ta'adda ba su san manzo sallallahu alaihi wasallam ba inda mu musulmi mun iya fito da ɗabi'u da halaye da yadda manzon Allah ya mu'amalanci al'umma da yau ba a samu wani ba da ya nemi ya ci mutuncin manzo sallallahu alaihi wasallam don ba su san shi wanda wannan ta samu ya nemo wa mutane ba su san daraja da ɗaukakar da Allah ko cikin sarki ya ba su ba. Alƙaƙan nabiyyi ya fi dukkan annabawa wajen karanci da ilimi, ya fi su dukkan annabawa wajen kula halaye da tausayi da musu ba a duk wani abu da Allah ko cikin sarki ya ba wa wani annabi ya ba su ba a Nabi Sulaiman mulki aka ba shi yadda iska yake tafiya da yamma da rana tafiyar wata daya amma Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka ba shi buraka cikin mintuna daya kaɗan sa'o'i a dare daya kafin ka juya a kai shi Annabi Musa kogiyar dukan dutse yayi sanda ya daki dutse sannan ne amar ruwa idanuwa guda 12 Allah sallallahu alaihi wasallam ɗan yatsunsa da aka buƙaci ruwa ya haka ruwa ya zuba saboda kudin dutse na abu da ya kawo sallallahu alaihi wasallam ba su san mako sallallahu alaihi wasallam manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da ɗabi'a da in ka zo cikin mutane sahabbai baka gane wani da yawa mutane za su zo daga ƙauye daga ina ne in suka zo cikin sahabbai ana zaune sai su ce wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kankan da kai a tufa a siffa a jiki a wajen zama gabaki ɗaya bai sha babban da sahabbansa ba ana kira ba su san manzo ne ba sallallahu alaihi wasallam san Allah sallallahu alaihi wasallam da tun da yake bai taba kawo ma abinci ya dora akan teburi ya ci dan tawadu ma a hazar min daza hattu duk abincin da aka kawo manzo sallallahu alaihi wasallam sai ne ya zauna a kan yashi ya haɗe kafa sai ya ajiye akan yashi ya ci abincin sallallahu alaihi wasallam zan Allah sallallahu alaihi wasallam ba su san shi bane ba mutumin da manzo sallallahu alaihi wasallam zai hau jaki har ya dora wani a bayansa suna tafiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da duk wani dattijo da ya girme shi in ya gan shi a hanya da kaya tsohuwa ya gani da tulun ruwa ya daukan mata sai ya kai shi har gida ta zo ta ce yaro zo ban taba samun mutum da ya hankali mai tunani mai girma manya da ladabi irin ka zan ma nasiha guda daya wanda ita ce ƙarshen nasiha ta a gare ka. Akwai wani mutum Muhammadu wani yaro yana ɓata mutane yana sa bayi da yara su ƙi jinin iyayensu yana kaza sai da ta gama ya ce ya ba aini ne Muhammadu ya ce kai ne ya ce kai ne ya ce faɗa mun abin da ka zo da shi zan Allah sallallahu alaihi wasallam da macen da garara ce 19 ce a Madina kowa ya sarta zai fito da sahabbansa zai tafi mishwar yana da bukatar zuwa wani waje ta kama hannunsa sahabbai su sai na Umar su tabinsa sai ta zagaye garin Madina ta saki hannunsa a ce ya Rasulullah ka san garara ce yace ina jin kunya fuske hannuna daga waje sallallahu alaihi wasallam ba su san shi bane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake zaune yana tafiya yara suna wasan ƙasa gidan ƙasa wani ya yi ihu daga cikin yara ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi taho
abuna ya rushe, gidan ƙasa na ya rushe. Manzo Allah ya ce sahabbai da yake tafiya da wajen mutum goma za a je wani waje ya ce ku tsaya, ya je ya tattara abin nan ya zauna sai ya mai da wannan cikin yashi ya gyara gidan ƙasar nan sannan ya tafi. Sallallahu alaihi wasallam. Zada sallallahu alaihi wasallam saboda samaharsa da nasara da jaran kiristoci fa daga najara suka zo da cocinsu da dukkan wani abubuwa cross da komai da komai kayan cocin su suka a masallaci suka ce da lokacin cocin da ya zo ba inda za mu ya ce ku je can daga gefen masallaci ku yi cocin sallallahu alaihi wasallam ya tsaya sanda suka je suka yi karatun cocin su a masallaci suka zo ba su san waye manzo sallallahu alaihi wasallam manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bai hude yake wucewa wanda kullun sai ya zage shi ya tsine mishi ya zazzage shi in ya gan shi bai taba faɗa wani ba sai da aka yi kwanaki ya ce wai ina saurayin nan da yake wucewa aka ce ai ba shi da lafiya za a ce ba ku faɗa mun ba ku zo mu je mu duba shi ya je tafi ya je ya zauna a gidansa ya zauna ya ma addu'a yana dubarsa ya gan ransa ya zo yana a zai fita za a ce ya sha ya gula ya kai yaro kun la ilaha a guide me za da sallallahu alaihi wasallam babansa yaron ya kalli babansa bai hude ya ce a kai Abu Qasim in mishi da'a ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah bai kuma biyu ba aka dauki ransa manzo Allah ya kabbara ya ce wannan mun kai shi aljanna ba ka gani ba zagin sa yake a injiri tayin ko adi tayin ma amma ya kai shi aljanna za da sallallahu alaihi wasallam da aka wuce da gawa ta Behude ya tashi tsaye aka ce Behude ne fa ya Rasulullah ya ce alaysa nafsa shin ba rai bane ba maza da aka gaina hawaye a ci ma ya hakika ya ce abinda nake kuka shaitan ya riga mu akan shi ya kamata a ce bai mutu a yahudanci ba mun shigar da shi a daga da yawa daga cikin turawan yamma wasu hikimi yake damun su wasu kuma ba su san manzo sallallahu alaihi wasallam ba wasu jahiltar da suka yi shi yasa amma irin wannan da yawa daga ciki mu da mun musulmi Allah ya faɗa mana za mu tsare shi wala tasma'unna min alladhina utul kitaba wa min alladhina ashraku adhan kathir Allah ya ce za mu ga cutarwa daga wajen kiristoci da mushrikai za mu ɗanɗana cutarwa mai tsanani wannan ɗaya daga cikin cutarwa ka tashi kaga ba wanda ake wulakanta a duniya a yi hoton manzo sallallahu alaihi wasallam da tun ana a jarida ka karanta yanzu a yi fasta katuwa wajen bene hawa 10 a zuba ta a sa fitulu da wulakanci mu mun san dama Allah ya faɗa mana za mu ɗanɗana wannan kuma ruba dar mutum na so da yawa za ka ga an yi abu dan a cutar da musulunci waɗansu da kansu yanzu suke tashi su ne musulunci wai wannan da aka taɓa duniya ta hargitse kowa ya ga abin da aka yi a Pakistan kowa ya ga abin da aka yi a Sudan kowa ya ga abin da aka yi kasashen musulmi kowa ya ga abin da aka yi a Turkey shugaban ƙasa wanda hatta larabawa da suka tsaya suka yi da suka ga duniyar musulmi da malamai ta tashi yanzu kowace ƙasa sun fara har Saudiya sun fitar ba za su yarda da wannan ba duk bala'in ka da son turawan yamma ka san sha'ab ɗinka yanzu sun girgizar da komai zai iya faruwa inda an taɓa musu mamansu da yan Pakistan suke cewa ku zo da mamabai duk ku kashe ba ku damu ba amma ku sani ba za ku taɓa manzon mutane kuma wannan shine musulmi duniya da baki ɗaya ta tashi shi yasa duk wani musulmi na gari na kirki duk wani abu da ya danganci Faransa to ya yanke mishi ko total kake sawa na mai ko big kake saya biro ko me kake saya na Faransa ko magani da turare kaga me din Faransa ka saya domin duk malaman musuluncin duniya sun yi ittifaqi duk wani abu na Faransa musulmi su kaurace mishi domin cin mutunci shugaban da sauran mutanen ƙasar ya kai matuƙa su suka haddasa mana duk yakin da muke Faransa bala'i ce ga al'ummar musulmi kuma duk wannan da suke yi da haddasa yaƙi da bala'i tsoron su musulunci kai ya shiga turai kuma musulunci ya gama shiga turai da duba yadda ake a masallaci ake zuwa har ba mutane tiyaga a kulle kofofi a rinka bankara su suna sallah ana ɗaurewa ana fito da su suna kabbara saboda yanzu yadda musulunci yake yawo a turai kamar wutar jeji
kuma sun riga mu'arrikhun ɗinsu, masana mufakkirun da masana tarihinsu sun riga sun faɗa nan da ba daɗewa ban aka samu shekara 10 ko 20 ko 30 ya ce turai za ta zama aglabiyyar da mafi yawa daga cikin musulmi ne. Kuma idan turawa suka zama mafi yawa musulmi, an mu da ba musulunci muke na kirki, mu taɓa kiɗa taɓa karatu ne, mu da matsalar mu ba addinin muke ba, amma ka ture ya shiga musulunci ka je ka iske, ka je ka ga wayanda kwanan nan abokin yana yawan zuwa, yanzu ma yana ƙasa. Abdulrazak shi ne shugaban ɗalibai musulmi, yana da markas babba a London. Ce ka ga in yana baka labarin imanin turawan da suke shiga musulunci, za ka ga cewa sun mana kawai a masallacin safa duk abin da ka sani na duniya akwai, na abinci, na kofi, duk wanda ya zo sallah sai ya zagaya baya ci abin da yake so sannan ya tafi da abinci yadda yake, saboda ne hatta sahun gaba su a wajen su wannan sahun da kika gani biya ake yi sallah, sun ce su da sahun biyu da kawai masallaci sai sa duk wanda zai zauna a sahun gaba tun daga farko har ƙarshe fan 100 zai bayar. Kuma a ka'idar in ka sake aka yi kiran sallah ba ka zo ba, wanda ya riga ka ya zama na wajen ka, sai dai wata na masallaci ya samu daka na biyu fan 50, na uku fan 30, haka za a tafi, haka suke biya su da addini. Ya ba da labarin wani dan uwa, ya ce manajan banki ne, rijin manaja ne na babban banki, motoci jim da security da me ake zuwa da shi da kwan ya sallah ya musulunta, ya zo ya tambaye shi, ya ce Abdulrazak ina so ka bani fatawa, aikin bankin nan halal ne ko haram? Ya ce a'a duk da yake haramun ne to amma larura tana sa a riga shi da shekarar ta mashi duk larura. Mai bankin nan ya tafi, bayan manajan bankin nan kwana 1, 2, 3, bayan wata sai dai na ganin shi, aka wajen wata 5 ya ce ban gan shi ba. Ran nan na ji wani katon mall zan yi sayayya, kawai sai na gan shi da uniform ɗin shara yana sharar abubuwa, sai na yi masa sallama, na ce na daina ganin ka, ya ce dole ka daina ganin ka. Sai ne yasa ce ka ban fatawa ka ce wani ribar za a iya saya kaza da na haɗu da wani malami ya ce in ne ko da ko zan yi ci abinci in je in yi wannan bankin riba ce, shi yasa daga baka bani fatawar daidai ba. Daga lokacin da je na rubuta resign na bari na zo na nemi aikin shara don in ciyar da iyalina da halal. Mutumin da yake rijinin manaja na banki yana yawon a cikin da security, babban mutum, amma ka zo ka gan shi da uniform ɗin shara yana hawo ta haya ya tafi gida. Saboda me? Saboda da gaske suka shiga musulunci da gaske suke. Waɗannan aglabiyyar sun suka zama musulmi, wallahi daga can addini zai faru. Mu da wannan ka kyale mu na iyaye ne da kakanni, rabi al'ada rabi addini, kullun sallah kullun sata, kyale mu kawai. Amma su da gaske suke addini. To wannan shine babban abin da tura suke ki, kuma duk abin kin baturi da duk yadda ya tsani addini na Allah kuma sai ya ce mu dai abin da yake gaban mu shine me Allah ba da sarki da yace wa tasma'un min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku ala kaseera, me yace wa yasfu wa tattaqu inna dhalika min amal. Wannan shine abu guda biyu, in kaga irin wannan cutarwa, in kaga irin wannan bala'i, sai Allah ya ce ku yi haƙuri wa tattaqu, ku ji tsoron Allah. Wato ku ƙara rike addini, matanku su ƙara sa hijabi, ku ƙara karatun addini, ku bayyanar ku musulmi ne, kuna proud da cewa musulmi ne ku, kuna ƙara riko da addini abinda Allah ya faɗa. Wannan shine shawo. Duk lokacin da ake cutar da addini, ake cutar da mutum, ake cutar da menene abinda Allah ya ce mana mu yi haƙuri mu ƙara riko da addini, domin addinin ne yasa suke jin haushi suna yi. Don haka ƙara riko da addini da tsayawa akan addini a kasuwancinmu da siyasarmu da zamantakewarmu da iyalanmu, to wannan shine abin da zai ƙara bakanta musu rai, kuma shine za a ga addini practical. Amma in baka rike addinin ka ba, baka tsaya akan addinin ka ba, ka zama su ka bi western civilization, to shikenan dama abin da suke so
ka ɗauki addinin ka ƙauyanci ne, ka ɗauki barin gemu ƙauyanci ne, ɗage wando ba birnanci ba ne ba, ka ɗauki menene duk wani abu na addini to abin da suke so sa Allah ce bi haƙuri kuma mu riƙe addini. In muka yi wannan to shikenan mu kyale al'amari na ubangiji ne ba da lokaci ya yi na ganin sai mu tsaya nan. Dan Allah ko sarki ya kaddara mu a yayin sati mai zuwa sai mu tashi a inda muka tsaya. Abinda muka faɗa ne ya Allah ko sarki ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure ubangiji mana ko sarki ya ba mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.